yau kun ga Iran, Saudi Arabia, Pakistan, Turkey, kun ga wannan kasashen guda hudu yau din nan da za su haɗe wa tasimu bi hablillahi jami'an, to turawa za su fara zawo a wando. kun gane abin da ke nufi? Turawa za su ga zawo a wando, domin da rarrabuwanmu ne suke samun su shiga su yi arziki su yi ƙarfi. Yau man da ke Iraq, man da ke Iran, man da ke Saudi Arabia, da ilimin ƙere-ƙere da ke Pakistan da Turkiya, in an haɗu muka zama wa tasimu bi hablillahi jami'an, haba yau ina za ka ji Isra'il ta gushe. To yau muna ƙoƙarin sa'ayi, malaman duniya ku zo mu fara fahimtar junanmu domin a haɗa al'umman nan ta zama menene tsintsiya maɗaurinki me. Wani sai ce a'a wayancan yan kaza ne, yan kaza ne. Kai ba yan kaza bane, ku ba yan muwalatul kufar bane, ku ba yan muwalatul kufar bane. Cin ku da shan ku da komai na kafurai, kuɗin ku wurin kafurai, wannan ba aibi bane, wannan ba kafirci bane. Ya yasubbuna sahaba, mun ji yasubbuna sahaba, wa kunna mu ma'alu sunna kunna nasubu Ali bin Abi Talib. Kun san Umar bin Abdul Aziz shi hana da hau minbari Ali bin Abi Talib aduwallah, su kuma suna cewa Aisha Abubakar aduwallah. Wato two fighting ne, shi ana fighting, sunna na me. Sai dai mu Allah ya muna rahma, Allah na fitan muna masu gyara mu. Sai aka yi khalifa Umar bin Abdul Aziz ya ce kai ku bari, ai Aliyu sahabin annabi ne, Aliyu abun annabi ne, ku bar zagin shi, ku bar la'anar shi. Amma su bangaren su fa an samu wani ya fito ya hana, ba a samu ba sai kwanan nan lokacin da Ayatollah ya fito. Ku je ku yi bincike, ban ce ni ba, ku je ku yi bincike. Da ya bayyana ya hana su zagin sahabai ko bai hana ba, ku je ku yi bincike.